gida. Wa alaikum salam. Barka da huta. Ya gidan? A wani lafiya. Allah wallahi. Ya gari. Ai fuska. Kwana biyu. Kana nan kenan. Kaga ba Allah. Na tashi ina ta yunwa na taso ina ta neman abinci kaga Allah ya kawo ni inda zan samu ta azumi. Dan san man gyaɗan mai. Ai na. Mai gida. Ba san sai Allah kike. Amma ko ban sani ba amma tunda na zo Gona da abinci in ga maka. Kin jiya. Ni fa kai tun jiya ni kwana na uku ban karya ba. Ga ruwa kuma wajen dan uwana ina tunanin zan samu jin daɗi. Sai kuma in samu irin wannan rayuwa. Ai. Ai. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode. Kuma Yusuf, wato ana cikin warkatani. Ai abubuwa sun yi kyau. Kai na ga sai fara aka ji ta yi. Ai baka ga na saka rigar Najeriya ba. Ai Najeriya, ai wani abu ne da yake kasa ta ci gaba mala. Abubuwa sun yi kyau. Abubuwa sun yi kyau wallahi. Ai ina a wacce kasar? Ba ga wai da kanan ne yanko ba. Ai ina tabbatar maka ina zaune a can kawai an kunna BBC na ji magana tarwai. Ai shugaban kasa ya ba da dama, ya ba da oda a saki tan 30,000 na masara. Da dan Najeriya sai an bar shi buhu. Alala ai ina ga maka Malam Yusuf ka samu abin da kake bukata. Ai ana bai san abin da ake ba. Wannan ma bai san abin da Bari ga Ba ku rena maka hankali. Kai da ake Bari kai ga mu. Bari ga ma. saurare mu mana. Tan 30,000 na masara. Ba shugaban kasa in ga maka ci ka san me yace? Cewa abinci ya wadata. Abin da za a yi abin da za a yi da masara, kajin gidan gona za a nika wa ita. Me kace? Kaji. Kajin gidan gona?